Maker Productions. Na gane soyayya ita ce farin ciki na, kamar misali na kenan a bangare na. ni ko kaɗan ban san ka matsa in kai na jikina. Idan da ke ni ma haka sai na manta kaina. Akan ka ba na ƙaula ni ko kaɗan a raina. Kin shafa ko ina babu tafi ko kaɗan rabuna nema. Yau na samu rabuna tarkon da na sa ya kama tsinsu. Ni ma haka na yi sa'a turban da na sa ya kama tsuntsu. Ashe dai rayuwa na zuwar mana babu shiri da aune. Soyayyar na da daɗi samun takwarai farkon tunani. Halitta ita ɗai ba ta jin da haɗin so mai tunani. Ga shauƙin so da ƙauna sun samu muna ta sakin bayanai haka. Bani dama sarki Allah bani dama na yau da can masoyi wacce ba za ta saka ni kunci ba. Allah bani dama sarki Allah bani dama na yau da can masoyi wanda ba za ya saka ni kuka ba. Ba zan daina addu'a ba idan ban samu a dangari ba. Idan ban samu tauba ba zan yi hasarar murmushi ba. Cikin duniya da fadi har yau ni ban samu guba. Kyautar rayuwa nake so na samu diya ta kwarai ta karba. Allah ne raba wa kowa haɗa ni da mai girkan abinci. Allah gasa cikin jikina ya cika ko ina babu saura. Sai dai ba wanda zan je gurin sa na zauna mi ta hira. Duk sanda dare ya tsala sassan zuciya sai ta ƙara. Sai dai irin rungume matashin kai shi ne dabara. Allah karfan asiri na yau aure shi ne cikar kamala. ha masoyiyata kan Allah zo mu raye sunna mu kauda tuntuban kauna yin babu ke da matsala babba. Masoyina don Allah zo mu raye sunna mu kauda tuntuban kauna in babu kai da matsala babba. Masoyiyata ke ce ta farko kuma ke karshe, ni ne ya kai ni ganganci na kama ganye kuma gare shi. Sabida ke nake tara yan kwabbai ina zubin dashi. Duran da an kace na fito da zari ba za na kasa. Cike karshe ko babu aure zan bi ka ban gudun amin kushe. Na mallaka ma raina da rayuwa ta duka amshi. Ran da babu kai duniya to rayuwa ba za ta dore ba. Mu kauda tuntuban kauna yin babu ke da matsala babba. Tike Adam ne.